A wannan wuri, mariƙa suna zama cikin gidaje masu kyau. Yawan kuɗin da ake kashewa kan abincin saniyar tatsa ya kai yuwan 80 a kowace rana. Zoben da ke wuyar saniyar tatsa yana iya binciken lafiyarta. Ana amfani da wata babbar na'ura mai da'ira wajen tatsar nono a maimakon ma'aikata. Ta yaya ake aiki da na'urori masu kwakwalwa cikin makiyayar zamani? Ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na kwaɗon baka. Masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin kwaɗon baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau jigon shirin namu shine picnic, yawon shakatawa. Gaskiya wasa nake. A yau zan jagorance ku mu je mu lalubo yadda aka samo wannan madara. Na ji an ce an samo wannan madara ne daga shanu masu nagarta a fannoni 5 da ake kiwon su a wata makiyaya ta zamani. Shin waɗanne ne waɗannan fannoni 5? Kuma yaya ake kiwon shanu a wannan makiyaya ta zamani? Sai ku biyo ni mu je mu gano tare. Wannan makiyayar zamani tana birnin Hangshui na lardin Hebei. A cikin makiyayar akwai shanun tatsa kimanin 10,000, kamar su mariƙa da matasan shanu da shanun tatsa. An haɗa shanu masu shekaru daban-daban a nan. Ma'aikatar aikin gona da raya ƙauyuka ta ƙasar Sin ta ayyana ta a matsayin makiyayar gwajin madaidaitan dabarun kiwon shanun tatsa. Kamar yadda mutane ke ɗaukar abinci da muhimmanci, haka ma shanu a cikin makiyaya. Na ji an ce kowane shanu a wannan wuri na cin abincin da ya kai yuwan 80 a kowace rana. Wani irin abinci ne haka? Sannan kuma da gaske ne farashin ya kai haka? A yau zan yi lissafi. 我是法医莎。你好，法医莎。你好。欢迎来到我们牧场。谢谢。Wannan adadin abinci da sa guda ke ci a rana ya kai a ce kamar yuwan 80. 接下来我带你去具体的算一算。OK。好，我们这个泌乳牛的话，每天的这个采食都不一样。最高成母牛的话，一天大概是40到50公斤。日伙食费的话，肯定是80以上。咱们可以算一算。OK。看一下啊。就是从这个上你可以看出来。 像精料的话是40块钱，鸦片的话是15。OK。啤酒糟这个的话是4块5，糖蜜的话它是液体的，是3块8，莲子儿4块5毛，苜蓿青薯11块7。11块。玉米青薯也就是占比最大的，这个的话是15块8，这些加起来的话，肯定是在这个80以上。 Lallai waɗannan shanu suna cin abinci masu kyau sosai. Ba kamar yadda ake kiwon shanun tatsa ba, an haɗa madara da harawa mai kwaya-kwaya ta musamman a lokacin da ake kiwon mariƙa. Shi ne mataki na farko wajen kiwon shanu bisa kyawawan matakai guda 5, wato abinci mai daɗi. Kuma na ga an keɓe kowannensu a cikin gida, kowannensu yana cikin gida ɗaya. Shin suna da wata bukata ta musamman ne na muhalli? 这些单间的话，你可以观察一下啊，它后方有窗户，独立的一个空间。为什么要做呢？第一个是这些小牛胆小，大通铺的话，它们要抢食，所以都给它独立设置的这种房间，有通风。 冬天的话，我们还有这个保暖一系列的一个措施。Ana ci gaba da kawar da hanyoyin kiwon shanu na gargajiya sakamakon ci gaban fasahohin zamani. Ana samar da harawar shanun tatsa bisa shekarunsu da haihuwa a cikin makiyayar zamani ta yadda za a biya bukatunsu. Banda haka kuma ana gudanar da ayyukan makiyaya da na'urori masu kwakwalwa da fasahar sadarwa. Ana ci gaba da daidaita hanyoyin kiwon shanu. A cikin wannan makiyaya ta zamani, ni ma zan iya kula da shanu masu ɗimbin yawa. Kuma sirrin tabbatar da ingancin kular na jikinsu. Bari mu duba. Kamar mutum guda na iya kiwon shanu nawa? 我们厂的话有1万多头牛，员工的话是有240多人，人均饲养的话就在60
To wace dabara ko kuma waɗanne dabaru ake amfani da su wajen inganta kiwo？现在所处的是泌乳牛群，像我们配套的项圈的 SAR， 就是可以监测牛的健康状况。SAR tamkar agogo ne mai kwakwalwa da mutane suke sawa, wanda ke iya binciken yadda suke numfashi da kumallo da taimaka musu wajen binciken lafiyarsu. A sa'i ɗaya kuma, an ajiye fanka da na'urar fesa ruwa cikin makiyaya, ta yadda shanun tatsa za su ji daɗin zama, tare da rage ayyukan da mutane za su yi. 再有就是电子耳标的话，也是一个精准的一个系统。我们有这个转台，到了那儿以后，我们可以判断它的一个产奶量这些信息。Da an shiga wannan babban ɗakin tatsar nono, za a ga wata babbar na'ura mai da'ira, ita ce injin tatsar nono da na'ura mai kwakwalwa. Ga shanun tatsa tsaye akan wannan babbar na'ura, ana kuma sanya musu kiɗe-kiɗe. Ta yaya waɗannan injina suke aiki？我们现在所处的就是挤奶大厅，4900头牛一天要挤4个班次，就是4回。我们现在所用的设备的话，都是比较高度自动化的设备。像您看到的这个奶杯，上完杯以后，通过这个灯判断我们现在挤奶的一个状态。Launin kore na nuna yana cikin aiki, launin ja na nuna kammalawa. Bayan ya gama aiki, kwaf zai fita da kansa. Madara za ta shiga cikin gwangwani ta bututun kai tsaye. Banda haka kuma, waɗannan na'urori suna taimakawa wajen binciken ko suna da gyambo cikin nono ko a'a. To a wannan wuri da ke cike da injinan zamani daban-daban, waɗanne irin ayyuka mutane suke yi？主要有3点吧。第一个的话就是高度自动化的一个设备，但不是说的全部自动化。首先人要操作，第二个是上杯之前我们要给它按摩，按摩了以后它这个下奶速度会快。这是给它。Banda haka kuma, kafin tatsar nono, ma'aikata za su goge shi da tawul mai tsafta domin tabbatar da samun tsaftatacciyar madara mai inganci, tare da amfani da na'urar zamani mai matuƙar inganci da fasahohin sadarwa domin gudanar da ayyukan kiwon shanu da tatsar nono da sauran ayyuka bisa kimiyya da fasaha, lamarin da ya kyautata ayyukan makiyaya tare da kyautata rayuwar shanun tatsa, ta yadda aka cimma burin kiwon shanu da samar da kayayyaki bisa fasahar zamani da kimiyya da fasaha. Idan ana son samun ingantaccen madara, dole ne a fara da shanu masu nagarta. Yanzu za mu je wani ɗakin gwaje-gwaje inda za a bayyana mana yadda ake samun shanu masu nagarta. 你好，我带你去实验室看一下吧。好的，谢谢。谢谢。Wow, Darakta, to waɗanne irin ayyuka ake gudanarwa a wannan ɗakin gwaje-gwaje? 这个呢是我们的胚胎生产实验室，它的主要作用呢就是说，把牧场中的更加优质的牛选出来，然后通过我们这个胚胎移植技术呢，生产出体外胚胎，然后再给地产的牛移植进去，这样主要是做育种性能的提升。Za a kwashe kwanaki 7 wajen samar da tayi. Da farko za a zaɓi kyawawan ƙwayaye da maniyyi, sannan a haɗa su a waje. A ƙarshe za a iya renon su cikin akwati mai ɗumi domin samar da tayi mai kyau. Yawan shanun tatsa da ake samarwa da kuma ingancinsu sun dogara ne da ƙwayoyin halitta wato jin, ta hanyar shigar da kyawawan shanu da kyautata fasahohin renon ƙwayoyin halitta wajen sarrafa ƙaramar na'urar lantarki ta IC ta makiyaya, za a cimma nasarar ƙara yawan nonon da ake samarwa da kuma kyautata ingancinsu. Fasahohin zamani da basirar bil'adama sun samar da ingantattun hanyoyin kimiyya da ƙarin dabaru da damarmaki ga makiyaya na gargajiya, tare da inganta ci gaba mai ɗorewa a fannin kiwo, lamarin da ke da muhimmanci wajen cimma burin zamanantar da aikin noma.